kuma ne aike a yi min godiya har yau dai ba mu haɗa malamin ba na Dr. Sani Umar Rijiyar Lemu. Ya yi tafsiri mai a mujalladi guda 6 ya kai girman wannan guda 6. Dr. Muhammadu Sani Umar Rijiyar Lemu Izala ya bayar aka aiko min na sa hannu na karba na gode. To in ya yadda ni ba musulmi ba ne ba zai bani ba, na kuma gode ma, na ƙara kuma gode ma. In wannan mu'amala da ake ta yi ita ce za ta rage rigingimu. Wata rana sai mu zauna ga halifa alfin da ke kadiriya, ga halifa tijani muƙaddami tijaniya, sai mu zo mu zauna. Tijani wai me yasa kake salatul fati ne? Sai yi salati ne na annabi. Ai na ka gani ce a guri kaza a guri kaza. To kai kuma me yasa ba ka san salatul fati? Ce ni kuma saboda kaza da kaza da kaza da kaza. To kai kuma mallam wai menene ya hada ka ne da maulidin manzo Allah? Ce annabi saboda kaza da kaza da kaza. To ni kuma ai annabin ne ya ce in yi kaza da kaza ko bai kira maulidi ba ni kuma na yi. Ara lafiya. Kai kuma daga ta mallam kun san ba da rigimar da aka yi akan kabali da sadalu. Kuna yara waɗansu ƙabarin da sadar fa rigimar da aka yi a kanta shekara 70 baya ko 60 baya ba duk masallaci bane ake kabalu. Wani masallacin ma in ka shiga kai kabalu haka za a dinga ture ka, ana wani haka wai ka fita. Yau kabalu ta kewaye ko ina. An yi rigima akan asqam na jawharatul kamali, aka ce asqam annabi yan dariƙa suke zagi. Allahumma salli wa sallim ala ainir rahmatu rabbaniyati wal yaqutatil mutahaqqiqa. Duk da na ce ni ba dan tijaniya bane, dan arusiya ne, amma na san tijaniya fiye da yadda wani dan ta santa, kuma ina kare ta fiye da yadda wani ba zai iya kare ta ba. Ina kuma da 'ya'ya almajiran shehu tijani wanda kai kila baka da irin wannan 'ya'yan, baka da gani, baka da harazimi, baka da aliyu tamasi, ni ko ina da su. Kuma ina ƙaunar Sheikh Ibrahim, kuma na yadda masoyin annabi Muhammadu ne. Duk abin da za a gaya mutum bai wuce haka ba. In an dako diwani aka fassara kai za ka san malami ne ya yi. Kuma ina maimaita mana, ina ƙara gaya mana, ni ban san Sheikh Ibrahim ba, ban san Sheikh Tijjani ba, ban san Sayyidi Abdulkadir Jiyani ba, amma na san Shehu Mai Hula, na san Sheikh Sani Kafinka, na san Sheikh Tijjani Usman Zango Bare Bari, na san Sheikh Atiku, na san Sheikh Abdullahi Sarga, na san Sheikh Malam Uwais, na san Malam Mutum Yau Baƙin Ruwa, na san Sheikh Malam Atiku, na san gidan babban malami na Madago, na san gidan Malam Atamma, na san gidan Malam Ahmad Muƙaddami, na san zawiyar Koki gidan Malam Adhama, na san nan. To su kuma sun san Shehu Ibrahim, sun san Shehu Tijjani, sun san Sida Abdulkadiri. To kuma me nawa? Ina bin sa, suna bin sa, muna bin juna. Kai da kake dan bal Manchester United, kake Liverpool, ka san su? Daga nan kake kaunar su, daga nan kake kaunar. Wai ina raka roba ne ko ka mutu? Sai Kano ba? Kano Filas. Ko ba haka bane? Saboda haka kaga wanda ka sani shi kuma ya san wani. Me yasa muke bin malaman? Allah baya rufewa malamai kofa. Allah baya rufewa malamai kofa. Duk mai son ya je fadar Allah ya zo gidan malami. Inna ma ya khashallaha min ibadihi ulama. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu ko wa ulul ilmi qa'iman bil qisti. Da Allah ya ambace shi, ya ambaci malaiku sai ce malamai. Amma malaman suwa
malaman Allah da annabi shahidallahu malamai ulul ilmi. yanzu ga wannan rabata ta zaune ɗana ɗan wana kuma ya yi sifika na Kano ya karje da ke cewa in an jera mun su a duniyance shi zan taɓa saboda na san shi mahaifin da zai ɗauko ni ina jinjiri ya fito da ni waje inda duniya ce shi kamata ɗauka. To ɗauki in ya ga dama sai baka lamba wai sai yanzu kofa gidansa akwai masu gadi ka je kofa gidan da dare 11 ko 10 a ce ai ya kwanta saboda baka san shi ba. In ya yadda ka san shi ya baka lakaninsa sai ka ɗauki wannan sai koma gefe kir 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 kir. Alo alo sai wannan rubun ne kana yana zo kofa gida ka ce ka kuda ce kai rubutu ban kwanta ba ni shi kai bude masa kofa sai ce ranka ne bismillah shiga saboda me ya baka lakaninsa. Ku nemi lakanin annabi gurin malamai, ku nemi lakanin annabi kai. Allah cewa ya wa iza sa'alaka ibadi anni kai ni me kace qaribun adireshin Allah ne. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, in bayina suka tambaye ka ni kace ina kusa da su. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah na da sunaye 99 ko roki Allah da su. Huwallahu allazi la ilaha illa huwa ar-rahman al-malik al-quddus har zuwa as-sabur. Ta ina zaka sani ta gurin malamai. Wannan yasa muka ce mu kama malamai mu rike saboda annabi ya faku sun san annabi mi musu alheri sai su kai mu gidan annabi sai ya kai mu fadar Allah. Ko ba haka yake ba? Annabi sai ya kai mu fadar Allah. Wannan yasa in ka tashi za ka yi sallah mai tuka mota ya san girman batir da janareto. Inda ne ya yi janareto yana taimakon batir wajen haske, amma in janareto baya aiki in an jima mota za ta tsaya ba fitila ba tafiya. To amma in ka hada da malami na musulunci za ka samu duk abin da kake so tsakaninka da Allah tabaraka wa ta'ala. To mi kokari yan uwa, kamar yadda na faɗa akwai kuma wani Alhaji Tijani Ahmad Dukawa, shi ma ya yi wani littafi faɗakarwa da tunatarwa ya aiko mu. Wannan makaranta malamai dewa suna aiko mana da abubuwa, balle kuma yanzu da karatun yana ana jin sa yanzu duk a duniya, tunda yanzu live muke duk duniya ana ganin wannan karatun yanzu. To mu yi addu'a mu haɗa kanmu waje ɗaya, mu haɗa kanmu waje guda, mu yaƙi masu zagin manzon Allah, mu yaƙi masu zagin sahabban annabi Muhammad, mu yaƙi masu zagin matan manzon Allah. Mu yi ƙoƙari mu ga tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ta ɗagu ta yi sama, mu kai matsayin da ba ma tsoron kafiri sai dai ji tsoron mu. Allah ya ce walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Walan har abada Allah ba zai ɗora kafiri akan musulmi ba, sai dai kai ka tsuguna ka ce hau wai dan zauna lafiya ko to idan ya hau to fa sauka sai abin da Allah yi. To na gaya mana sarkin musulmi ya haɗa mu Tijjaniya, Qadiriyya, Izala, muna zama da Kiristoci. Da Allah jama'a mu yi kan adalci, ko a Kaduna ko a Abuja ko a Sokoto ko a wani guri a kirawo manyan Kiristoci zo da katon kuros, malamai zo da katon rauni. Mu da yake ba malamai bane, almajirai ne, mu to kan mu lankwasa wulan mu tura ta gaban goshi mu zo a zauna. Kuma kun san wani abin ɓacin rai irin wannan zaman da ake yi, sai a ce alaga ta malam liman a buɗe mana da addu'a ai salati ga annabi
shi fa na gefen baya ƙauna annabi. A kawo fatiyar ƙulhuwar lahu, shi fa na gefen ya ce isa dan Allah ne. Ta ana wata ga wata kuma ga kuwa zaune, liman ya fatiya ya karanta ƙulhuwar lahu a shafa, sai a ce to muna neman kuma fasto ko rabaran fada ya yi addu'a, shi kuma ya haka ya rinsa ido ya ce ya ubanmu wanda yake sama, da sunan ɗanka isa mai ceto muna neman wannan zama ya zama mai kaza da kaza, amin. In dai na zauna da waɗannan waje ɗaya in ki zama da ɗan izala, ɗan izala ya yadda da sallah guda 5 ce, haka ɗan ɗariƙa ya yadda ƙura'ani na Allah ne ba gyara, ya amince da ranar alƙiyama da hisabi. Ɗan izala da mai ɗariƙa sun yadda da gidan annabi Muhammad, ɗan izala ɗan ɗariƙa sun yadda da sahabban annabi Muhammad, ɗan izala ɗan ɗariƙa ya amince da salatin annabi Muhammad, inna Allah mala'ikatahu, in ma ba zai salatul fati ba yayi ibrahimiyya, dama ya sace. Dan me zan zauna da waɗannan, na san ba sa ƙaunar manzon Allah, ba sa ƙaunar alƙur'ani, amma saboda gari ɗaya mu zauna lafiya in ƙi zama da ɗan izala? A to ni dai na gaya muku, malami na mahaifina ya ɗora ni akan gwadabe mai kyau. Sauran malaman da muke tare da su masu ƙaunar mu sun ce yassiru wa la tu'assiru, bashiru wa la tunaffiru, ku sauƙaƙa kar ku matsa, ku yi albishir kar ku tozarta. Sayyidina Umar ya aka yi shigo musulunci, Sayyidina Khalid bin Walidu wacce irin barna ce bai yi a musulmi ba, idawo ya shiga musulunci ya zama zakin Allah. Ta uwa muna ban kwana yau in Allah ya yarda, sai kuma mauridin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za mu haɗu in Allah ya yarda. Na ban aika wa abokai su zo ba, amma waɗansu na san sun ji suna daga baya a lallaɓe, wasu kuma sun shigo tun da gurin karatu ne, sun samu guri haka sun zauna a ƙasa, na hangi waɗansu, to na san sun zo neman addu'a ne. 'Ya'yan malamai kuma da suka zo, to muna fata kowane ɗan gidan shehi, kowane ɗan gidan halifa ya yi aiki da abin da mahaifinsa ya yi har ya zama yadda ya zama. Karka yi gadara kai halifa ne, kai ɗan gidan shehi ne, kai ɗan gidan gwani ne, kai ɗan gidan wani ne. A'a, mai gwani ya yi, mai shehi ya yi, mai halifa ya yi, kai koyi da abin da ya yi domin ka samu rahamar Allah. Allah ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Ya farma sarkin musulmi abubuwan da yake yi mana na haɗin kai, na haɗin kai, na haɗin kai, Allah ya saka masa da alkhairi. Abin da yake samuwa na wannan cuta da ta gigita kowa a duniya, kowa ya gigice, da musulmi da kafiri, amma musulmi ya yadda Allah bai taɓa saukar da ciwo ba sai ya saukar da maganin, sai mutuwa ko tsufa. Da in na buɗe kai na nan baki kirin su mata ƙatuwa duguzun, yanzu ba na cire fulbarar 3 ta fito, na kuma cirewa 6 ta fito, na ƙari kai nace na haƙura, saboda lokaci ne sai a barwa yara kuma, ko ba haka bane? Wata ran ma lankwasa hula ba zan yi ba, sai jikoki su dauko ta kawai su zambara muka, haka za a yi. To mai kokari yan uwa masallata, dan Allah mu haɗa kanmu, ba wani masallacin ɗariƙa, ba wani masallacin izala. Ai da washin duk ɗan izalar da ka sani a Najeriya ta Arewa almajirin malaman ɗariƙa ne. Wallahi ko gidan ƙadiriya ya karatu shi da mahaifinsa da kakansa, ko kuma a gidan tijjaniya ya karatu shi da mahaifinsa da kakansa.
wannan ka gaya kowa su ma suna faɗa. Allah ji kan malam Abubakar Muhammad Gumi rahmatullahi alaihi ina alfahari kullum ya ce shi almajirin Sheikh Muhammad Nasir Kabari yana faɗa. To tun da ɗan uwanmu ne wata fahimta ce ba su gane ba amma mu kuma mu mai hatara muna jawo malaman zagi. Yanzu mutumin da zai ce ya ɗau hoton Shehu Ibrahim ya makala a wuya ya ɗauka hoton Shehu Ibrahim ya sa a bangon masallaci a inda yake kallo. A'a kai ma baka yi wa Shehu Ibrahim adalci ba. Karata ya a wuya haka ƴaƴansa suke yi, haka yace ma ka yi. Na ga wani a Makka muna tare ya zo kusa da ni ya tsaya muna sallah akwai to kasan kowa yana sa hoto a gaban wayarsa to shi gaban wayarsa hoton Shehu Ibrahim ne da ya zo kusa da ni zai sujada sai ya bude wayar sai ga hoton Shehu Ibrahim amma ba ina nufin shi yayi wa sujada ba a'a ko girmamawa ne to sai na ga bai kamata in kyale shi ba sai da ne masa nasiha don Allah na ce in kai a gaban dan izala sai ya zazzage mu ya ce kana bauta shehu. To ɗan izala in an ce Shehu Tijjani ya ce kaza to mu auna Shehu Tijjani bai lauta ya ce duk abin da aka ce muku na ce ku auna da mizanin shari'a in ya yi daidai da Allah ya ce annabi ya ce to ni ne in ya saba ba ni ba ne ai ya fita. Sai dai Abdulkadir jiya liga littafin sanan guniya a ji a duba a karanta. Imamu Malik har matsayin da Allah ya bashi yace duk wani mutum a duniya in yayi magana ana iya cewa a'a yace sai mai kabarin nan ya nuna kabarin Annabi Muhammad. Manzo Allah in an za a yi yaki sahabi zai ce ya Rasulullahi ko za mu yi abu kaza a'a ya Rasulullahi wannan abin da kace mu sauka a nan Allah ne ya yi kuma ko wahayi ko kuwa ra'ayi ne. Sai manzo Allah ce a ra'ayina ne ce to ya Rasulullahi mu kuma da muka saba da yaki a garuruwan mu tashi daga nan mu koma can. Sai annabi ce a tashi a koma can saboda wa shawirhum fil amr akwai so da shawara a cikin alqur'ani fa za azamta fa tawakkal ala Allah. In yace a wahayi ne sai ce to ba mu da magana ana wa Allah ƙarya wa qalu ittakhadha Allahu rahmanu walada an wa Allah ƙarya. Annabi ya ce man yaqul alayya ma lam aqul falyata ba wa maqadahu fin nar. Duk wanda yace na ce bayan ban ce ba ya nemi gurin zaman sa a cikin wuta jahannama. Kaga ana wa Allah ƙarya ana wa annabi ƙarya kai ma zaka yi wa baka ƙarya ka zaka yi wa malamin ka ƙarya saboda ana wa shehu ne ƙarya. Wani ya ce in ka rike ɗariƙar nan tamu da kai da ubanka da uwarka da 'ya'yanka da abokanka ko kuna zana kuna shan giya sai kun shiga aljanna ka ce in ji ni ƙarya yake. Ko kuma ya gaya maka haka annabi ya gaya wa sahabbansa duk duniya ba kamar sayyidina Abubakar ba irin Umar ba irin Usman ba irin Aliyu su bayan annabi ya tafi su suka kawo wannan addinin. Shekara 23 annabi yayi a Madina Allah ya karbe shi can 40 nan 23 63 yau shekara 2000 da wani Qur'anin nan ta hannun waɗannan mutane guda hudu muka same shi. Haka suke yi haka suke yi. To kawai dan mutum zai baka dan abin hannu ka ce da shi da uwarsa kuma har ka ce wai komai za su yi su sha giya su yi zina ma ba komai bayan Allah ya ce wala taqrabu zina. Allah ya ce innamal khamru wal maisir. Yan uwa 12 ne lokacin kulle hanya akwai awa ɗaya yanzu bari mu taba ayi Qur'ani ko da guda biyu ko sai mu yi addu'a mu tashi. Allah mun gode maka Allah mun gode maka Allah mun gode maka jama'a. Wannan ra'ayi wannan fa karatu na wane ni kadai kun san makarantar ba ta da ubangida ba. Ina Malam Usman mai hada lantarki. Malam Usman kana ina daga hannu daga nan shirin hada lantarki.
ina ministan kudi mai kudi ina yake in ka duba kwanan nasa ma gashi nan kwanan nasa ma ko naira 2,000 ina deputy gwamna deputy gwamna ka wasa mana gani an ne gwamnatin ga deputy ka ko ba ka bane sakataren gwamnati Allah sarki irin wannan taruwa Allah ya hada mu aljanna wallahi taruwa ce mai alkhairi in an ciza kuma sai a hura ga kuma shinoni nan kuma ina suke ne masu cocilan ina suke masu cocilan ga wani can mako da abin nan ku daga hannu kuna ina ne ga su can ga su ne masu kula da hanya ga garar sabati ga karota na wannan ina suke ne duk ga sunan dai to Allah ya mana albarka akwai yara da suke hada mana wajen karatun nan Allah ya saka mu da kai Ibrahim baban kowa wani ringin Allah ji kansa Allah ya gafarta masa Allah ya kai rahama kabarin sa Allah ya sa aljanna makomar sa akwai yan uwan mu da suka rasu iyaye da kakanni a wannan unguwa daga nan har zuwa wafa Allah ya ji kansu ba za mu manta da yayin mu ba Ahmad Inuwa da dan galan da malam Mudi speaking da malam Abdullahi Sani makarantar lungu malam Sani malam Ahmad Muqaddami malam Kere malam Musa Zaki malam Gudaji Haruna duk ga sunan su malam Ubalai Ismail su Alhaji Hassan Arab duk ga sunan Allah ka ji kansu Allah ka yi musu gafara su malam Musa Zaki duk ga sunan su Illa Kote su Alhaji Kote duk ga sunan ba za su irgu ba Allah ya musu gafara wanda bai ji na kira sunan su bari Allah ya hakuri Allah ya ji kansu bala'i Saudu Turubu ga sunan su malam Sani malam Ahmad Muqaddami Allah ya gafarta musu Allah ya kai rahama kabarin su to bari mu samu aya uku samu albarkar Qur'ani sai mu yi addu'a na'am أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالوا كافرا مكة سنة النبي إزجلي سكتي ما لهذا الرسول بيكي قولنا بسم الله الرحمن الرحيم بيكي قولنا النبي ما لهذا الرسول بيكي قولنا النبي يأكل الطعام يكي شن أبنشي ويدمي النبي محمد زي دينك شن أبنشي ويمشي في الأسواق kuma ya dinga zuwa kasuwa laula unzila ilaihi malakun wai dan me ba a saukarwa da annabi Muhammadu mala'ika ba fa yakuna ma'ahu nadhira ya zama mai gargadi na cewa wannan Muhammadu Allah ne ya aiko shi Allah ne ya aiko shi Allah ne ya aiko shi ka ji shikenci banda wannan fa أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا أو يلقى إليه كنز ويس شكي مكة ويسوى المنزل لا بايد كودي me yasa Allah ba zai jeho ma da taskar kuɗi ba daga sama inda shi ya aiko ka amma ka zauna baka da kuɗi aw takuna lahu jannatun ko kuma a ce kana da gonaki wata babban gona ga ruwa mai daɗi ga inabi ga ruman ga kaza ka zama babban mutum ya kula min ha maimakon ka je kasuwa ka dinga cin amfanin gonarka wa qala zalimuna sai Allah ya rama wa annabi Allah ce kafiran maka sun ce in tattabi'una suna gaya wa waɗanda suka ba da gaskiya da annabi illa rajulan ba kowa kuke bi ba illa rajulan masahura mutum ne wanda sihiri ya rinjaye hankalinsa wai annabi saboda wai bai da kuɗi to shine Allah zai rama mar
mai yace انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. انظر الله يشهد يا محمد كيف ضربوا لك الأمثال يد suka sanya maka misali da mai sihiri ko mai juyayyen kai fadallu Allah yake sun bata tun da suka taba ka sun taba ni fala yastadi'una sabila ba za su samu tafarkin hanyar shirya ba. In kana son ka ga danja to ka taba annabi, duk wanda ya taba manzo Allah ya taba danja. na'am تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. تبارك الذي جلمن أبنجي دوكك ستاب يعني باب كمسا تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. إن يسوع جعل لك خيرا من ذلك الله يقول محمد inni Allah na so ubangijinka sai in baka fiye da abin da suka ce, in baka gonaki ta jarimin tatiyar anharu, ruwa na gudana ta rariyoyin gidan aljanna ko gonakin na duniya, ko ya ka kusura, sannan in baka gida benaye. To sai bayan annabi ya tafi aje maka aikallan bene, aje madina aikallan gida, aje kasuwar madina a yayin itatuwa, a ga dabino irin ba na garinku ba, a ga fasa dabur irin ba na garinku ba, a ga lemo irin, kuma abin mamaki Makka da Madina abinda ake shukawa a garinku kai ba ka ganin sa, in ka zo maka za ga abin. Idan a garinku ana sai da shi naira 1000, in ka zo maka naira 100 ne, sai dai kai guziri ma ka koma da shi. Kaga wato Allah sai rama, sai bayan annabin ya tafi sai ga dogwayen gidajen da suke cewa in Allah ne ya aiko annabi, kuma ga kasuwar gwal nan a Madina, a Makka kasuwar gwal ga ta nan. To saboda haka in sun gaya annabi bakar magana Allah ya kyale su, ashe ma zai bashi bakin gwal shine fetur, bakin dinari shine fetur da iskar gas. na بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. بل الله يشهد كاليس ما كذبوا بالساعة سنشي القيامة ما قلياتي وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. الله يشهد من يتان دمتا ميزافي قوان دي قرية القيامة مكي ونم خير سيمرفيكو. نعم إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. إذا رأتهم من مكان بعيد in ta hango su daga guri mai nisa, an ce jahannama malaiku suna janta a filamar kiyama, tana da ragama 70,000, kowace ragama daya mala'ika 70,000 ne yake rike da ita, amma kwacewa take yi. Ka duba karfin mala'ika, amma kwacewa take yi. Tana rantsuwa, Allah na rantsi da girmanka sai na yi azaba ga wanda ya ci arzikin ka ya bauta waninka. Tana rugugi. To waɗannan ayoyi na gaba da mun yi tsammanin ba za a yi kulle hanya ba, mu samu mu dan ko da aya 10 ko 20 mu tashi, amma abinda muka samu Allah ya sanya mana albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya ji kan magabatanmu, Allah ya raya mu rayuwa mai albarka, Allah ya faranta mana, Allah ya ƙara nuna mana gaskiya ya babu ikon munta, Allah ya nuna mana ƙarya ya sa mu guje ta mu nisance ta, Allah ya ba mu albarkar alƙur'ani. Zaman da muka yi a wannan waje zuwa yau, kuskuren da muka yi Allah ka yafe mana, abinda muka faɗa daidai Allah tabaraka wa ta'ala ya bamu ladan faɗi, abubuwan da na faɗa in an je za a isar kamar yadda na ce, kar a yanke wani abin, a isar yadda na ce,
a isar yadda na ce kada a yanke wani abu. Muna addu'a ga dukkanin 'yan uwa, muna addu'a ga wannan fili da karatu da muke ciki, muna addu'a Allah ka arzuta mu da inda za mu gina makaranta saboda albarka annabi. Allah mun roƙa a hannunka, Allah kai kake badawa, Allah ka bamu dan albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya gafarta mana waɗanda Allah yake wa gafara a waɗannan dirare, Allah ya sa muna cikin su. Waɗanda Allah yake karɓar addu'o'in su, Allah ya karɓi namu. ƴaƴanmu Allah ya musu albarka, zuri'a mu duk gaba ɗaya Allah ke mata albarka. Akwai ƴaƴa da suka kawo abubuwa na alkhairi, mazan su da mata, da wanda suke da niyya da wanda kuma ba su da shi ba su kawo ba, Allah ya hada su cikin rahama, Allah ya musu albarka. Malaminmu kuma malamin mahaifinmu Khalifa Malam Tijani Ahmad Muqaddami, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya jikan dan uwansa, Allah ya jikan mahaifinsa dan albarka annabi Muhammad. Makaranta da ya rike wanda Malam Umar Sani, Dr. Umar Sani Fage shi ke kulawa da ita, don ba Dr. Umar Sani Fage bai da mahaifin da ya wuce wannan, shine babansa, shi yasa ma ka je ana raye gidan, kowa ya je ya raye gidajensu. Kuma na dan ja kunne nan wannan kwari-kwari zama da muka yi da waɗansu mutane a irin yaran nan yan daktoci na zamani, yan ƙananan daktoci na shekara 4 sun je waje an yi karatu, an ba mutum dokta ya zo yana rena malamai, suna gaya laraba wai malaman mu ba su iya larabci ba, wai sai dai an yi sallama ce salamu alaikum salamu alaikum, suna wulakanta bayan a gurin malaman suka yi karatu. Na gaya ma wani na ce karfaka za ta tono wani abu, malaman da kake zagi waɗansu baɗi ayan gado ne, ubansu ma malami ne, kakansu ma malami ne. Karfa a je a binciki babanka bai fa iya tajawidin ba, balle kakanka, ko an yi ya faru shi ke ɗan ko wallahi a je a samu wani ba ma guje a cikin kakanninka. Ai kuwa ba ku sani ba, kun san abin da ya faru da ba zan faɗa ba, amma dai kuma ka san ba ma kiran suna nan. Sai aka yi mutuwa, sai ba su ta mutu, irin waɗannan abokan nasa duk suka zo aka taru, aka ce uban ya yi addu'a. Wato da yawa ijaja'a, ina ga maka ijaja'a fa, ya mata wani karin tsaye, sai suka dinga kallon juna, aka dinga wato idinga ragargaza ayoyin, shi da kansa ya sun kui da kai. To ahir duk wanda zai zo ya zagi malaman anguwa ku tsaya ka kalli waye dan wani gida ne. Duk wanda zai zo, jiya ba na muku magana ba, da sallar ashan da alamtar kaifa ake zuwa nasi, yanzu ne ake jan alkur'ani mai tsawo. Mutane sun yi karatu amma wa amma bi ni'matar rabbika fa hadis, amma kar kai dan riya. Da alamtar kaifa ko da me li'ilafi raka'a biyu, sai me araitar lazi sai wa ina ɗaya naka raka'a 4, sai me kuli ya ayyuhal kafiruna dawa idza jaa raka'a nawa 6, sai me tabbat yada da qul huwallahu ahad raka'a nawa 8, kula uzu birbil falaki kula uzu birbil nasi nawa. Wallahi waɗannan malaman na da masu wannan sallar wallahi sun fi irin karatun ka ne yanzu, don wallahi su da tsoron Allah suke yi, wallahi da tsoron Allah suke yi. Kai ko naka honorable ne yake bayanka, distinguish ne yake bayanka, excellency ne yake bayanka, har ma nan wata rashin kunya wai zai mutane, wai zai kuka. Ku je ku tambayi matarsa, yana kuka a ɗakin yana karatu. Wallahi ku daina taɓa malamanmu, yadda kuke binciken littattafai duk muna binciken ku, duk muna binciken ku. Allah ya maka baiwa, godewa Allah. Babanka bai kai karatunka ba, godewa Allah, ya mutu ya nema masa gafara gurin Allah. Kakanka bai kai wannan matsayin ba, godewa Allah, ya haifa an haifa masa. Kuskuren da ya yi mar addu'a Allah ya gafarta ma, kada ka zagi sauran wanda ba su iya ba.
salati goma ga annabi. Haka na ji wallahi baban gida wani ɗana nan ɗan gidan hajiya magajiya bai ji daɗi ba. Allah ya bashi lafiya, Allah ya sauke mar, Allah ya bashi lafiya don albarka annabi. Fatiha da salatul fati, Allah ya shiga iyayen mu da kakannin mu, Allah ya sa aljanna makomar su. Idan mutuwar mu ta zo, Allah ya sa mu cika imani. Shafatul kubra, Allah ya sa annabi ya cece mu. Talauci da kafirci, Allah ya kiyaye dan albarka annabi. A makaranta ina cewa ba ta da ubangida, yau za mu yi mata ubangida. Malami da nake alfahari da shi bayan Halifa Sani Shehu Hula. Halifa Sani Shehu Hula ba shi da lafiya, Allah ya kara masa lafiya. An yi masa mutuwa guda 3 ta buge shi. Halifa Kabiru Sarda ya rasu, Halifa Faruk Sani kafin ga ya rasu, ga Malam Muhammadu Kani Allah ya masa rasuwa. Yanzu dai a cikin yayin Halifan nan shine wanmu, shine babban uba. To ga shi ma Allah ya karbe shi, kuma kafin ya rasu ya haɗa da yaya, musamman Malam Umar Kani ya haɗa da shi. To Malam Umar kai hakuri, ga Malam Tijjani kuma shi ma lafiya ba ta ishe shi ba. Kai kuma ka zama dokta, kana da kwari, kuma da dan abun hannunka aljihunka ka gani na bukatar wani abu na ne ko gida. To Malam Umar Kani ya zo ne? To Malam Umar Kani makaranta ta danka maka wata amana. Dama duk rubuce-rubuce da nake na littattafai kai nake kawowa da izinin mahaifinka a duba. To saboda haka Malam Umar sai kai hakuri ka zama ɗaya daga cikin iyayen makaranta. Honorable Atta sai ka zama ɗaya daga cikin mai taimako na wannan makaranta. Saboda haka jama'a an yi mubaya, an yi mubaya. Allah ya ce ruku, Allah ya ce ruku. Abinda makaranta kawai take so in shekara ta yi, muga tutoci a sama da kwaikwayen fitila da sauransu, shi kenan. Ine tun da ina cewa ba mu da uban gida ko to yau mun yi, mun yi kuma dubuti nasa honorable Atta. To Allah da za mu duba mu ga mataimaki na uku. To akwai zan yi korafi, akwai dan majalisa ta da ya tafi tarayya duk shekara a nan yake zama. Dabino zai kawo sai ya rabar, dole in ci giyar masoyi wannan makaranta ne 100%. To ya zama dan majalisar tarayya, bar tun da aka fara ban gan shi ba. Suna cigiya, wane ne? Sani Maruf. Na? Honorable Sani Maruf. Ko kuke faɗa? Angogo, Munjibar, mai wake ya rikide ya zama wake da shinkafa. To muna masa addu'a Allah ya tafi. Amma duk shekara, sama da shekara 10 a nan yake zama. To ashe dabinan da yake rabawa ni ban sani, to ni ma zan raba dabino. Allah ya taya shi. Allah ya taya shi. Barka da Allah ya ce duk wanda yake da ruwa akan makarantar nan Allah ya faranta ba, Allah ya saka ba da alkhairi da albarka annabi Muhammad. Akwai su da yawa suna zuwa amma suna labiya ba su suna zama a cikin kantin kuɗi, na samu labari. To Allah ya sanya mu cikin rahama. Makaranta ila fi da farin idrasi, Allah ya tsare mana imanin, Allah ya tsare mana mutunci, Allah ya tsare mana addini, Allah ya sa mu gaba lafiya. Amin. saka gama lafiya. شر ما خلق ومن شر غاسق ملك الناس إله الناس من شر jama'a neman da roƙon addu'a ina da harkokin neman da roƙon Allah ya gaske da bari Allah biya mu bukata makaranta ma tana roƙo ita ma Allah biya mata bukata muna roƙon Fatiha ta bi Allah biya mata bukata Allah idare ni barka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zan miƙa abin magana ga Halifa Alfandiki, zai mun je a rufe karatun alfa kuma sai a miƙa wa
malam Dabo da shi ne a masallacin da mahaifina yake zama masallacin Ino mai Allah cikin Ino mai gafarta masa. Sannan sai ba Dr. Umar Kani uban makaranta ya yi kwarin kuwa to ya kunya da mahaifinsa uban makaranta Allah ta shi ko da albarka manzo Allah. Sannan sai ba malam Tijjani kuma shine zai hattama mana. Allah biya mana bukata, Allah biya mana bukata, Allah biya mana bukata, Allah ya maimaita mana gaba. Amin. Allah ya maimaita mana. Amin. Allah ya biya muku bukata duniya da lahira. Amin. Allah ya hada mu cikin rahama. Amin. Allah ya ko amin ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم salati goma ga annabi Allahumma salli ala sayyidina Allahumma salli ala sayyidina Allah ya kara annabi wasila da fadila fil jannati sabon annabi alayen annabi matan annabi Allah ya kara musu yadda maluma da suka hidima akan addini wanda malam ya zayyano su a wannan gari namu mai asali Allah ya gafarta musu Allah ya sa sun huta wannan karatuka da muke ji madarar tafsiri malamai fatan mu Allah ya ja madaran wannan malami Allah ya kara masa lafiya bayan sa Allah ya gina masa ita yaransa da 'ya'ya da jikoki Allah ya musu albarka mahaifansa Allah ya gafarta musu albarkar rasulullahi da malam da mahaifiyar malam duk Allah ya gafarta musu dan albarka annabi mu ba su qul huwallahu uku kullu kufa ana hadu qul huwallahu Allah subhanahu kullu kufa ana hadu qul huwallahu Allah subhanahu kullu kufa ana hadu Allah ya inganta lafiya yan makaranta da malam ya zayyano wanda ake wannan abu da su shekaru da yawa Allah ya saka da alhairi wanda suka mutu Allah ya ji kansu wanda kuma ake qaidul hayat Allah ya kara mana lafiya da Allah kuma ya amfane mu da abin da muke karantawa wannan wata ubangiji yana abubuwa farkon sa rahama yake tsakiyar sa gafara karshen sa itqum minan nari Allah kai mana dan albarka annabi Allah ka yanta wayan mu daga azabar wuta Allah ka yanta wayan iyayen mu Allahumma ati riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata wal mu'afata ad-da'imata fi ad-din wad dunya wal akhirah wal fawz bil jannati wa najata minan nar bi jahi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala sayyidina Muhammad as-sabiq ila al-khalqi nuruhu wa rahmatul lil alamin zuhuruhu adada man madha min khalqika wa man baqiya wa man sa'ida minhu wa man shaqiya salatan tastaghriqu al-adda wa tuhidi bil haddi salatan la ghayata la wa la muntaha wa la inqidha salatan da'imatan bi dawamika wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima misal zalik bukatar da malam yake da ita Allah ka sani Allah ka biya masa abubuwan da ya halarto a zuciyarsa Allah ka biya masa wannan guri Allah ka tabbatar mana da abin da ake nufi a kai makaranta Allah ya gina mana ta fitar da manya-manyan bayan Allah albarka annabi alaihi salatu wassalam subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin na ba ma baban mai mana an yi to wa ka ba shi zan zo zauna a bayan ya ce yaki ai ka ya kuri ki shigo dukka ya shigo aiki ne na san a ka ku gama nan da mana sai Allah ka kafa Allah ka kafa ya san ka ni ba addu'a zan ba dan Allah ka kafa ya san ka dan ka shigo da karamin ya ba to tunda an ce lalle sai ne addu'a to Fatiha da salatul Fatih alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين shi ne fara shi da malami da kano su suka fara dasa makarantar islamiyya a nan gari musamman a cikin gari malam abdulhamid yaro na biyun su halifa makwarari malam salman makwarari
makarantar islamiyya a nan Kano su suka fara dasa ta da anguwar Ayaki. Wannan gina da mahimmanci a yi musu addu'a. Akwai malam Abdulhamid Yaro, shi ya fara ma dasa ta, shi ya fara sa ma a ja maganar mauludi. Kuma a yi wa malam Yaro da ɗan doya addu'a shi ma wani kike ne a nan wajen da Alhaji Ibrahim ya yi. Shi ba wata shekarun baya ruwa ya tona wasu kaburbura, sai aka je aka samu kabarin sa ma da kabarin sa lafiya ta lauki. Allah aka kira wa danki za su ce zo su dinki. Fadi ta ko kasa ma ta lafiya kabarin. Wani ba fari haka ake. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بحق نبيك نبي الرحمة وبحق سيدنا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي اللهم انصرنا بهم اللهم انصرنا بهم اللهم انصرنا بهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا جنة الأبرار يا عزيز يا غفار يا عزيز يا غفار يا عزيز يا غفار addu'a da janar sana a bacca rabbana taqabbal malam lawal kana rawi na'am kuma addu'a dukkan su bayan Isa waziri Allah cikin su yi musu gafara Allah ya rahama kabarin su Allah hada su a cikin addu'a Allahumma ighfir lahum warhamna Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimin an yi musu addu'a da kai الله ينسى الله يسلم دعاءنا الله يسلم دعاءنا بحق نبيك نبي الرحمة اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء إنك أنت السميع الدعاء إنك أنت السميع الدعاء الله أنسى الله أنسى ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء يا قيوم الحمد لله jama'a kowa ya sa bukatarsa a zuciyarsa Allah ya biya mana Allah ya zaunar da kasar mu lafiya. Na samu sakonni da yawa akwai su alaƙin sa'adina akwai buwa akwai ya'yan halifa sai aka rafi'u daban-daban kowannensu akwai ɗan gidan baban na'ila akwai iyalan umar barau ɗan batta alhaji barau ɗan batta kan suna da yawa fa akwai iyalan sarkin kabo marigayi shitu iyalan shi alhaji muhammadu adamu ɗan kabo akwai ɗan wasa da Allah ya mata rasuwa Allah ji kanta gafarta mata kira ma cikin kabarinta akwai su da yawa a sanar da Allah gafarta musu abin dan arbasu yawana jama'ar musulmi manya-manyan almadaran malam da mu ganana assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kafin cika da addu'a akwai magana da malam ya yi, to wannan maganar ba zan kan ta takobi ba, to da an ji magana, to amma ba zan ta takobi ba. Wancan shakiyanci da malam ya faɗa na uku ba sai da wannan shakiyanci ya fito tukuna ganin rashin girman malamai ba, sai da wannan shakiyanci ya fito ake fara ganin girman malamai. Amma malamai gaba ɗaya kulliyarsu na ɗariƙar tijaniya na ɗariƙar kadiriya wallahi tallahi billahi lillahi lawa kan ma haɗe ke kan yayin ma haɗe ke. Sheikh Malam Haido, Sheikh Malam Sidi kaninsa wallahi na yi wayo shi ji kawo malam ganyen fulasko wanza da ba malam. Idan malam za shi masallaci sai mun je ya yi sallama da malam mutaka ya fito zama sun zauna sun gaisa sun yi addu'a mu wuce. Kamar irin wannan rana ta yau da malam ya hatama, idan malamin ta ya hatama da safe zai ɗauko lemarsa da mutum biyu da bunsa baya an nado tabarni karamnu ɗauri biyu ya zo ya yi sallama da malam ya kawo, sannan ya ɗaya bo kuɗi tsaba ne sannan ba kuɗi takarda ya kawo ba malam a yi addu'a. In za mu biyo ta layi mai kwalta sai malam ya zo sun gasa malam Musa muƙaddamin kadiriya sai zancen su irin na manya
da littafi ya fito gayatul amani fi manaqib wa karamata ashabu shaykh tijani radiyallahu ta'ala anhu. wallahi malam atan mu ne da kwalta bin hannunsa ya zo da al'asar ya kawo malam da hannunsa. wallahi mun ga wannan ba ɗaya ba biyu ba uku ba. malam ɗan almajiri zawiyar malike zuwa zikirin juma'a duk juma'a da ya zo zikirin juma'a nan kan ma haɗe yake kan yaya ma haɗe yake shagiyanci ya fito mai shigo yayi to zai koma musu abinsu zai koma musu. Allah ya kiyaye mu baki daya. Mune wa malam fatawan fata da kyakkyawar addu'a. Manzon mu sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Biyayyanku wanda ya nemi ilimin alqur'ani da ya sani sai ya sanar. To malam ya juya rana da iska da ruwa da yunwa ma, wallahi da yunwa ma, duk mai neman ilimi sai ga mu da wannan ya tara ya zo kuma yake sanar da mu. To Allah saka mana alheri, ya diga magabata ya saka musu alheri. Ina musu kyakkyawan fata, wallahi suna tare da Shehu Tijani, wallahi suna tare da Shehu Tijani. Mu yayin suke Shehu Tijani, wallahi suna tare. Ya ke zo jan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu Malam Atiku yana cewa Tijani ka kama hannunmu ka kai ga rasulun manzanmu ya tashi ya je ya cece mu gurin Allahu maulamu shadidul qarir rahmani. To wallahi alhamdulillah Allah saka mana alheri, ya inganta zuriya, ya rigo da hannu nasu baki daya, ya amfani baya, ya sanya albarka cikin abin da ake yi. Yan uwana almajirai, Allah ta'ala albarkace mu da abin da muka ji na alkur'ani da abin siyar da malam ya mana. Allah sa mu rike mu aiki da ita a gurgurun iko. Wancan kuwa su tafi can. Allah ya kiyaye mu biya sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatu al-Fatihi uku hadiya ga ruhin mahaifin malam. Salatu al-Fatihi uku ga dukkan malama na fage da na bindi baki daya, ahalin ɗariƙar tijaniyati, ahalin ɗariƙar ƙadiriya. Allah ya dayin sa mu gare su. Salatu al-Fatihi daya malam, Allah ta'ala ya sanya wannan ta zama cikin bizanin alherinka da muka zama zala sallallahu alaihi wasallam ya ƙara jagora, ya ƙara buɗe biyan zama sallallahu alaihi wasallam. Salamu alaikum Allahumma salli ala sayyidina الفاتحة والقلم نزلك الحق صلاة تفتح لنا أبواب الخير وتغلق بنا أبواب الشر وتدوم بنا ما دامت السماوات والأرض صلاة تملأ العزل والأبد والمكان. لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. عدد ما علم وملء ما علم وزنت ما علم ما شاء الله لا قوة إلا بالله العظيم. الذي كان ما يفهمه الذي دام سلامة الذي كان ينوى بكذا مثلا ما تنسى كباتا الذي دام سلامة. اللهم صل على سيدنا محمد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. ستر الله مسبول علينا وعين الله ناظرة إلينا بحول الله لا يقدر علينا والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ والله خير يبظى وهو أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم مغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم مغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله. ko shi wanda ya shiga shi ta kasa kujerar shi koyi tattare musu Thank you.